kara Allah rika maka baban Abdullah da gun Abdullahi ka haskaka na jahadiza fazle di inai maka baituka an gambarista Aisha yau na sara maka jagoran bauci ya sarki rabbi rika maka Tabauti changing da kayo mana ya mana a fage na siyasa ka damu da bangon jingina Tabauti Barista Abubakar gwamnan da muke yi wa jinjina Tabauti yau alfahari muke da irin aikin da yake mana Tabauti ina muku sallama jama'a kuma to ku ji baituka na Hauwa diyar fulanin gombe nake muku baituka Tabauti ina gode maka makama babba da bautin ya kugo a gurin na kasassu tai tushi marasa galihu na jahar mu a yau ba sa fushi marayun birni da kauyukan mu suna nan karkashi suna ta karatu maza da mata ba sa karsashi suna yin rayuwa a cikin daɗi ba sa fushi datan da suke ciki masu iyayen ma ba sa da shi suna yin walwala da nishadi cinsu da shansu mai daɗi zo mu yi jinjina ga waɗanda suke musu wanga adalci wannan basbasafka ina gaishe ku jinjina na yi kunku domin kun zam ido na basafka Allah saka muku yan baiwa sambar
dauke da ayyukan da take fadin da har mutu bauci ta ciki gudu yana guri to sa gudu kila bai zo ba abin da nazo da shi na gaya muku na zo kan gaba dan bauci akan ofisi vocational da bayanan ci gaba dan bauci idan na fito da su sai ku mini babban marhaba dan bauci wannan makaranta ba irin ta fannin narta ba dan bauci ta zamto inuwa mai sanya marayu siki ba dan bauci fadin Najeriya har yau ni ban gairin ta ba dan bauci ka kayan koyan sana'a komai an zuzuba dan bauci an yi ta da tsari na kamala ban ki ku zo ku kalla ba ina da ta jinjinawa MA babban ginshiki bauci da gode maka makama babba na baucin ya ku Asafka ma'aikatar tallafawa marayu har marasa karfi san barka muke da ayyukan da take fadin da har mutu bauci Masafka farar uwa kuma babbar inuwa dan bauci biya mai tallafi kuma mai kyawun nufi dan bauci tana yin taimako da wadataccen riko dan bauci yara daga haihuwa zuwa yan sha takwas dan bauci marasa karfi Dan kula da marayu da marasa galibu dan bauci dan kula da marayu da gajiyayyu yan jaha dan bauci mai girma gwamna shi ya samar mana dan bauci sannan da ma'aikata na jahar Bauchi duka dan bauci suke da kashi daya ma'ana 1% dan bauci suka bada gudunmawa daga albashin su dan bauci sannan da ma'aikata na siyasa su appointment suke da kashi biyu ma'ana 2% dan bauci ba da gudunmawa daga albashin su dan bauci baitul malin jiha na ba da kasanta dan bauci ka tarta karfi ka kikkawan kafi dan bauci wannan ke ba da dukkan umurni kan maganar kudade duk abin da ake gudanarwa domin takamar ta Na gode maka makama babba da baucin ya kugo dan bauci Asafka ma'aikatar tallafawa marayu har marasa karfi san barka muke da ayyukan da take fadin da har mutu bauci Asafka dan city biya ce mai yin tallafi tallafi na hukumar ba safka rabbi da dama ta fikira dan bauci ta je makaranta na kura me ta kai taimako dan bauci har ma da makafi duk ta kai musu agaji Abin da kawai ya saura gare mu musanyin addu'a kullum ga wannan cibiya ta basauka ta jaddada ci gaba bauci na gode maka makama babba da baucin ya kugo dan bauci Asafka ma'aikatar tallafawa marayu har marasa karfi san barka muke da ayyukan da take fadin da har mutu bauci wannan mu makama babba bauci uba ga manar uba dan bauci kai har ma mai uba gumna ya ce kar si bar gaba dan bauci anyo makaranta da kudin da na ambata dan bauci an dauki marayu daga sassan kauyuka dan bauci local government da suke a jaha duka dan bauci an kwashi marayu da marasa galihu dan bauci sunan makarantar da na tuna muku na san kun rike dan bauci masa da munin majadi Abubakar haka nan take dan bauci OBC vocational college haka nan takin yake dan bauci tuna ga principal da dukkan malamai ana koyar da yara karatu mai dumbin yawa dan bauci min addini da karatun zamani koyar da sana'a da kalaman da'a kuma an yi department masu inganci sun kai bakwai dan bauci farko da electric sashin lantarki dan bauci kuma ga metallurgy sashin yan welda dan bauci sannan ga woodwork ga computer crafts dan bauci tailoring service sashin yan koyan dinki ga science laboratory ga auto mechanical kuma anya sashin noma bangaren yan kiwon kifi yau wannan cibiya ta sanya marayu ba su hingunci na gode maka makama babba da baucin ya kugo dan bauci Asafka ma'aikatar tallafawa marayu har marasa karfi san barka muke da ayyukan da take fadin da har mutu bauci har yanzu a bangare na Asafka akwai wani tallafi
Khalifa da gidajen sauro sannan ga barguna da fullukan su an tanadi mata na musamman dan renin su an kai makaranta gidan marayu dan ceton su har ma da marayun cikin gari su ma kyauta ne yaran mu marayun cikin gari da marasa galihu an yi musu afuwa da karatu babiya Allah saka musu ya tsare bayan su da gidan aljanna amin ya Allah daga karshe ga kira na musamman zana yo daga karshe ga kira na musamman zamanar yan uwa a saman mu na duniya mutuna mu ci tsoron rabbana kayan mu fana mu ne mu bar kefar da su in mun rene su ne sai mun more su ne kuma tausaya musu rabbi din girman su babu iyaye sai wahalta su mu rike ko don gaba su ne manyan gaba sannan mun rangafa karfi ya garzaya masha Allah jalla kuwai sarki mai yawan baiwa nai muku sallama ni Hauwa ta Gombe diyar Fulani.